baya bayyana idan babu amana, babu mai kula ka. Allah ke ɗaukaka masoya su zama sanadin tana amince. Bismillah kalike na Allah mai seta lamurana, kai ne ka bani baiwar waka da ta zama abin rukuna. Sanin kamin masoya masu mutunta ayyukana, kai ne ka tsaya mini suke ta yaba mini. Kome na zamo ba za na manta da mafari na bana kudirce. Cikin mutane da dama wasu ba za su daina zambe. Allah shi ke rabawa ga wanda ya gane zai zama ya gobe. Hali jarin ka kana abinda ka shuka za ka gan shi girbe. Wa menene hakan? Allah shi ke dukan rana ba ta jira, ashe komai da lokacin sana amince. Hakikalin wayan duniya ni yanzu ya fara bani tsoro, domin na gane ɗaukaka ce ke sa wasu su yi kiran ka kwaro, su baka kula da taimako musamman ma in ka halarci taro. Abinda nake nufi fitar sa kamar daɗi, dalilin shi ya sa makaho surutu tun da ya makance. Idan ka samu ɗaukaka kowa buri dai kuyo abota, ko da ma ka aminta amma wasu baya hana su ma mugunta. Allah ke ɗaukaka kai ma zai yi maka, dare bai dawwama gari zai waye kaga ka ishe maraice. Wasu suke son tsangwamar mawaka, kawai sai iskili suke yi, wasu magaji na faɗin maroka. Hakan bai daɗa dandamin sana'a ce muka yi ta dan rubanka. Allah ya sani cikin ta muke tuni, in yara ke rabo ashe wanda ya miƙe ya wuce na kwance. Sanya kaimi amma ka bi shawarar iyaye, domin tazarar ku ce za ta sanya ma kaga ka kuje hawaye. Sa'in za ka yi ta nisa da kai kwada sa'a kun zamo tagwaye. Nisan ka kai masa dalili ne yasa rabo zancin masa, inda rai mutaran zanzan abin kwatance. Ya bayyana idan babu amana, babu mai kula ka. Allah ke ɗaukaka masoya su zama sanadin tana amince.